Shin ko ficewar tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i na nufin take-take na buga gangar siyasa shekarar 2027 a Najeriya? A ɗazu ne dai tsohon gwamnan ya bayyana ficewa daga jam'iyyar APC a shafukansa na sada zumunta, inda ya rungumi jam'iyyar SDP. Babban dalilin da ya sa shi ficewa daga jam'iyyar kamar yadda ya bayyana shine rashin niyya na kawo gyara daga mummunan yanayin da jam'iyyar APC ta fada a Najeriya. Ficewar tasa na zuwa kwanaki birak da ganawarsa da tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Kuma batun ficewar na zuwa kwanaki kalilan bayan da aka jiyo tsohon ɗan takarar shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar na bayyana cewar ya fara shirya wata gagarumar tawaga da za ta kawar da mulkin jam'iyyar APC a shekarar 2027. Har wa yau, jaridar Daily Trust a ƙasar ta rawaito wasu rahotanni na nuna cewar akwai yiwuwar Atikun ya fice daga jam'iyyar PDP. Haɗewar Atiku Abubakar da Kwankwaso da kuma Peter Obi na cikin abin da aka jima ana tarɗe raɗi tun bayan kammala zaben shekarar 2023. To sai dai wasu daga cikinsu sun ce babu wannan magana. To amma watakila ficewar Malam Nasir El-Rufa'i da kuma kalaman da Atiku Abubakar ya yi na cewar yana haɗa wata tawaga da za ta tunkari shekarar 2027 domin kawar da APC a kan karaga ka iya dawo da wannan batu. Shin masu bibiyar mu wani tasiri ficewar El-Rufa'i daga APC zai yi a siyasar Najeriya? Shin ko hakan zai iya kawo wa jam'iyyar naƙasu a jihar Kaduna duba da tsamin dangantakar da ke tsakanin El-Rufa'i da kuma Uba Sani a siyasance? Sai mu haɗe a comment section.